كان القرآن رباني وعلى في الورى شاني. صلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. darasi na bakwai ya riga ya gabata akan abin da ya shafi sukun, wanda shine dauri. Mun ga ya ake rubuta shi, a ina ake rubuta shi, me ake kiran harafin da aka rubuta sukun a kansa. Wannan ya riga ya gabata. Sannan kuma da mulahazozin da ya bayar da kuma ayyukan da ya bayar wadda muka koya a cikin darasi na bakwai, tafkik da kuma tarkib. Kenan kaga yanzu inda da gaske mun fahimci darasin da aka yi, to za mu iya karanta kowane harafi in shi kadai ne da wasalinsa. Sannan kuma za mu iya karanta harafi in shi kadai ne da harafin madda. Za mu iya karanta kowane harafi ne inda yana koda yana da wani harafi a tare da shi mai ɗauri. Za mu iya karanta kowace kalma ce kenan yanzu a takaice. Inda iya abun da muka karanta din nan ne. Harafi wasali, madda wanda muka kira da dogon wasali, sannan kuma ɗauri, don za mu iya karanta inda harafi yana ɗauke da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, za mu iya karanta shi. A yau kuma zai ƙara mana wani abun wadda zai ƙara mana haske wurin karatunmu na Alƙur'ani mai girma, wadda shine tashdid, wadda muke kira da shadda. Shine abun da zai magana a kansa a yau. Zai nuna mana yaya ake rubuta shadda ɗin awwalan, thaniyan a ina ake rubuta ta, tunda akwai bukatar mu san inda ake rubuta ta. Sannan kuma me ake kiran harafin da aka rubuta masa shadda. Sannan baya ga haka, yaya tahlilin shadda yake, menene ake nufi da shaddan, hakikanin shadda menene shi. Wannan to zai mana bayani a wannan darasi din. Sannan kuma sai ya fara da cewa darasi na 8, at-tashdid, shadda ba kuma shadda ba, tunda Hausa akwai shadda wurin bayan gida, akwai kuma shadda, wannan shine ake kira da shadda na wanda yake ake amfani da shi a harufa wurin karanta su. Sai ke cewa tusamma hadhihi alama, ana kiran wannan alama da kake gani a gabanka a littafin nan shadda, ana kiranta da shadda. Baya ga haka sai ke cewa wa tuktabu fawqa al-harf, ana rubuta ta ne a saman harafi. Tuktabu fawqa al-harf, ana rubuta ta ne a saman harafi. Sai ke cewa yuqra'u al-harfu alladhi fawqahu shadda mukarraran. In ka tashi zaka karanta harafin da a kansa akwai shadda, zaka karanta shi ne haɗe da maimaici. Zaka maimaita shi kenan marratain, sau biyu. In dai kaga harafi a kansa akwai shadda, to wannan harafin zaka karanta shi ne sau biyu. Ta yaya? Shine zai yi bayani akai, inda yake cewa a na farko fil awwal, a harafi na farko, tunda zaka karanta shi ne sau biyu, to a harafi na farko sakinan, harafi na farko mai ɗauri ne. Sannan baya ga haka wa fi thani, harafi na biyu kuma in ka sa harafin farko ɗauri, harafi na biyu kuma ma'al harakat, da wasalin da yake dauke da shi, awil huruful maddiya, ko kuma in harafin madda yake dauke da shi, shi ma fa ni'ima. Imma wasali ko harafin madda, duk dai zaka karanta, amma ka sani na ɗaya mai ɗauri ne, na biyu kuma mai wasali ne, haruffan kenan. Ko kuma yana tare da harafin madda, ka haɗa masa da harafin madda ɗin ka miƙa su ka wuce. Sai ke cewa mulahaza, abun lura anan, yuqra'ul harful mushaddad, ana karanta harafin da yake da shadda. Kenan yanzu daga nan zamu fahimci cewa mene harafin da aka dora wa wannan alaman shi ake kira da harful mushaddad, harfun mushaddad ko al-harful mushaddad. Sai ke cewa wannan mun fahimce shi, to abin da yake so isar mana kuma anan shi ne yuqra'ul harful mushaddad, ana karanta harafin da yake da shadda da'iman, kowane lokaci. Bi ma'ana baya canzawa wannan ka'idan da za a bayar, bi musa'adatil harfi alladhi qablahu,
ana karanta harafin da yake ɗauke da shadda ne da taimakon harafin da yake bayansa. In ba manta ba sukun ne ya gabata, a sukun ma ya faɗi nafsin magana cewa ana karanta harafin da yake da ɗauri ne da taimakon harafin da yake bayansa. To haka nan harafin da yake da shadda ma ana karanta shi ne da taimakon harafin da yake bayansa. Me yasa? Saboda a baya in ba mu manta ba ya gaya mana cewa harafin da yake da ɗauri ai harufa guda biyu ne. In aka ce shadda ibara ne na harufa guda biyu, na farko mai ɗauri na biyu mai wasali. To kaga na farko tun da ɗauri yake da shi, balarabe kuma bai farawa da ɗauri, to kaga dole a nemo wani harafin a sa masa wasali sai ya taimaka wurin karanta harafi mai ɗaurin nan kafin a iso zuwa ga mai wasali din. Inda dama kamar yadda muka sani harafi inda aka sa masa shadda to harufa biyu ne, na farko mai ɗauri na biyu mai wasali. Wannan kenan. Sannan sai yake ce mana wa yushakkilu maqta'aini fil kalam, suna samar da harafi mai shadda kenan yana samar da sauti guda biyu a cikin magana, maqta guda biyu, wani yanki guda biyu na magana. Sabanin in ɗauri ne muka ce da harafi mai ɗaurin da harafin da yake bayansa wanda yake taimakawa wurin a karanta shi duk suna samar da wani yanki ne guda ɗaya, wani sauti ne guda ɗaya a magana. Amma in shadda ne suna samar da yanki ne guda biyu ko sauti guda biyu a cikin magana. Inda yake cewa anan na farko misalan da ya bayar kenan, na farko shine zai yi tafkik. Dama ya mana bayani menene tafkiki a baya. Zai rarraba, zai fito mana da abun fili kenan, zai bayyana mana cewa to fa ga hakikanin harafin da yake da shadda. Inda harafi yana da shadda to ga hakikansa yanzu zai yi bayani akai. Inda sai ya fara na ɗaya ya kawo wani harafi tare da harafi mai wasalin, ai harafi mai ɗauri, tunda dama mun ce harafi na farko mai ɗauri ne, to sai ya kawo harafi mai wasali, sannan sai ya kawo harafi mai ɗauri ɗan uwan wanda yake da wasali mai wanda aka yi musu shadda ɗin kenan. Sannan sai ya kawo harafi mai wasali, sannan a ƙarshe sai ya zo ya haɗe su duka da harafi mai wasali da kuma haruffa guda biyun shadda wadda ɗaya mai ɗauri ɗaya mai wasali, ya zo da su a rabe, sannan sai kuma ya zo ya haɗa su a ƙarshe. Inda ya fara da in sai kuma ya kawo na. Kaga nan in harafi ne alifun da hamza da kasra, sai kuma nunun da ɗauri, kaga zaka ce in. Nunun da fatha ba zaka ce na. To in ka haɗe su duka shine zai baka inna. Kenan yanzu duk lokacin da kaga an rubuta inna, to abin da yake rubuce a hakika a wurin shine mene? Nunun ne guda biyu, ɗaya mai ɗauri ɗaya mai wasali, da alifun ya rigaye su sai aka haɗe su suka koma nunun guda ɗaya sai aka sa musu shadda. Kawai shi ko ma wani harafi ne haka ne, harufa ne guda biyu, na farko mai ɗauri na biyu mai wasali. Hakanan rabb sannan sai kuma bi, in za ka haɗe su ba za ka ce rabbi. Sai mad sai da, za ka ce in ka haɗe su madda. Haka ake karanta harafi mai wasali, sannan kuma haka ake rubuta shi a haɗe. In kana so ka warware ka raba kuma haka ake rabawa, amma dai ana haɗewa ne yayin rubutu. A imla'i kenan, in za ka rubuta za ka haɗe ne ba za ka raba ba. Wannan dai ana ma bayani ne a rabe saboda ka fahimta a matsayinmu na waɗanda muke koyo a yanzu. Sai ke cewa shar ri, in za ka haɗe fa sharri sai yu, in za ka haɗe su ayyu. Haqqa, in za ka haɗe su haqqa. Sai kuma val sai la, in za ka haɗe su valla. Sannan sai will sai kuma lu, kaga in za ka haɗe su willu. Sannan baya ga wannan sai na biyu, ci gaban waɗannan misalan kenan da yake bayarwa, sai li. Duk waɗannan kalmomin da muke gani akwai su a cikin alkur'ani mai girma, kawai ciro su yayi rarraba ya har hada da sigan kalmomi domin ya zama na cewa in ka riga ka iya to ka iya, kawai an gama. Za ka ɗauki ƙur'ani ka buɗe ka karanta. Kuma ko yanzu in mutum ya haddace abubuwan da suka gabata, ya yi abun da ake so, ya bibi darasin yadda ya kamata, ya yi dukkan wajiban wannan darasi kuma ya iya ɗin,
to yana buɗe Qur'ani in zai karanta zai ga bambanci da karatun sanada inda bai iya ba. Wannan kenan. Sannan sai ya ci gaba da cewa salli, ham, ma, zaka ce hamma, kul, sai la, kulla, min, na, kaga minna, am, ma, amma, to kaga wannan makda ne ma haka nan yake ko a Qur'anin, amma ya tasa'alu. Sannan sai man, na, kaga manna, qad, da, qad, afwan dhamma ne ashe, qud, sai da, kaga qudda, sai ma, thumma in zaka haɗe su. To wannan shine abin da ya shafi muhalli na farko a wannan darasi din namu. Sannan sai kuma muhalli na biyu kafin ya bada ayyuka shine yake cewa naqra'ul kalimati taliya, za mu karanta kalmomin nan da za su zo, allati tatarakkabu min thalathati aw arba'ati maqati, wanda waɗannan kalmomin da za mu karanta din sun haɗu ne imma daga ɓangarori guda uku ko ɓangarori guda hudu. Wannan kenan. Sai yake cewa maqati wa tahtawi ala hurufin mushaddada, kuma tana na mushaddada, mushaddadin na ala harfin mushaddadin, kuma wannan abin da zamu karanta din tana kunshe da harafi wanda yake mai shadda. Wa tahtawi ala harfin mushaddadin, kalmomin da zamu karanta suna kunshe da harafi mai shadda. Sai fara da farko, ni zan karanta, tunda ya ce zamu karanta ne, to ni zan karanta nawa, sannan kuma kai ma in ka tashi bayan ayyukanka zaka karanta waɗannan abubuwa din, sai ka turo kenan. Sai ke cewa qad, da, ra, qaddara, hus, si, la, husila, ish, tad, dat, ishtaddat, a, lay, ya, alayya. Kaka kowanne da shadda, in ka raba su ga yadda zaka karanta su a rarrabe ɗaya bayan ɗaya. To kowanne tunda a ɗaiɗai ku ka san shi, to yanzu kuma ka haɗe su, kawai haɗewa zaka yi, ka haɗe yayin da kake furtawa, ba sai ka bada tazara ba, kawai zaka furta dan uwansa shikenan, magana ya kare. Ka iya karanta kalma, sannan ka iya karanta kalma, ka iya karanta jumla, shikenan ka iya karanta aya na alqur'ani mai girma. Ish, tad, da, ishtadda, a, lay, ya, alayya, sai kuma nu, far, ri, ku, nufarriku, bu, la, yu, digo biyu ne shi, yu, sir, ru, na, kaga wannan hudu yake da shi, makata bangarori hudu yake da shi, kaga yusirruna, yu, sir, ru, na, yusirruna. Sai yu, bash, shi, ru, yubashiru. Abu ne mai sauki, kawai kiyayewa da haddacewa da riƙewa shine yake bukata. Sai mar, ra, taini, kaga yanzu zaka haɗe su, mar, ra, taini, kaga sai ka ce marrataini. In ma haɗewan yana ma wuya, ka yi ta maimaita su a haka ka yi ta maimaita su ɗaya bayan ɗayan kenan, mar, ra, taini, sai kana ɗan ƙara sauri. To a hankali zaka ji ka haɗe su sun zama kalma guda ɗaya. Marrataini, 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 marra. To kaga sai kaga ka samar da abin da ake da bukata. Sai kuma hajj, sai kuma ju. Tunda yanzu mun san dama ya ake karanta harafin aka sa masa aliful mad.
kaga zaka ce ha yu ha yu hajj, tun daga ɗauri nan yu hajj yu hajj. Ina maimaita shi ne saboda ba a yi karo da irinsa ba a cikin waɗanda suka gabata. Sai ju, amma dai kowanne ka san yadda zaka karanta shi. Sai na yuhajjuna yuhajjuna, saboda akwai wannan alaman wurin haɗewan, in ka duba rubutun za ka ga akwai alaman da yi mana bayanin cewa in dai ka ganta akan alifun ko wawun ko ya'un to za ka ja sosai fiye da yadda za ka ja akan harful mad. Yuhajjuna, sannan sai na gaba yu sol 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 lu na yusalluna. Wannan sannan sai tamrini, wannan shine karshen. Sai kuma tamrini inda yake cewa ikra al-kalimati taliya, ka karanta kalmomin na masu zuwa bi tamahul bi suratin tafkikiyya, ka karanta shi a hankali sannan a hankali ɗaya bayan ɗaya a tsanake a rarrabe. yanzu gashi shi ya haɗa masu ne anna amma haqqa manna qassa kulla salla salli qudda sai marra sharri thumma dhalla. To waɗannan kalmomi da ya baka su a rarrabe a haɗe a guri ɗaya, kai ne yanzu zaka raba su a karanci. Amma sannan kaga dama a littafin da kake aiki zaka iya raba su a rubuce sannan sai ka karanta, amma dai ka karanta su a karance shine abin da yake da bukata. Saboda yanzu me yake so ya gane anan, ka fahimci cewa shadda harafi biyu ne, ɗaya mai ɗauri ɗaya mai wasali. In ka fahimta to gashi nan kayi a aikace aji. Wannan aiki na farko kenan. Sai aiki na biyu wanda shine aiki na 15 a wannan littafi, inda yake cewa tatarakkab al-kalimatu at-taliya min maqta'aini aw thalatha maqati'. Kalmomin nan da za su zo, kalmomin nan da za a kawo suna kunshe imma daga bangarori biyu ko bangarori uku. Bi ma'ana za a iya raba su imma gida biyu ko gida uku wurin karantawa. Sai ke cewa iqra'aha bitamahul, ka karanta shi a tsanake sannan a hankali bi suratin tafkikiyya. Ka karanta a wurin karantawan zaka karanta shi ne kamar yadda ya koya mana yadda ake karantawa ɗaya bayan ɗaya, harafi bayan harafi, domin ya gane cewa ka fahimci darasin ko baka fahimta ba. Sannan baya ga haka sai ke cewa thumma uktubha kadhalik, sannan ka rubuta ta a rarraben. Yanzu gashi nan ya baka a haɗe, sannan waɗanda suke da littafin zaka ga ya baka gidaje da zaka yi rubutun, inda zaka sa ɗaya na farko, ko in ɓangarori biyu ne gashi nan ya baka gidaje guda biyu, kowanne ka sa shi a gidansa. Na biyu kuma ya baka gidaje guda uku wanda suke da ɓangarori uku, su ma kowanne ka sa shi a gidansa, ka raba su gida uku kowanne ka sa shi. Sannan a littafin ka kai ma in zaka yi kana iya rabawa kalmomin da suke da ɓangarori biyu, ka raba musu, ka musu gidan dara biyu, ka sa kowane ɓangare a gidan daransa. Sannan a farko ka haɗe, ka kawo su a haɗe kamar yadda shi ya kawo a littafinsa. Wannan kenan. Sannan wanda suke da uku ma ka yi musu wannan gidan dara ɗin, ka kawo su a farko a haɗe, sannan sai ka yi gidan dara ka rarraba su har zuwa kashi ukun da suka rabu. Wannan tamrini na 15 kenan. Sai na 16 yake cewa tatarakkab al-kalimatu taliya. Kalmomin nan da za su zo sun haɗu ne min arba'i maqati, daga bangarori guda hudu. Yayin karantawa sai ke cewa iqra'aha bi tamahhul bi suratin tafkikiyya. Bangarori hudu ne a haɗe. Yanzu kuma gashi nan an kawo maka su a haɗen, amma abin da ake so da kai shine ka rarrabe su kamar yadda waɗannan shine abin da ya gabata. Amma wannan bambancin wannan na 15 da na 16, na 15 bayan ka rarrabe su a karance sai ka rubuta, amma na 16 kawai karantawan za ka yi a rarrabe. Amma ba laifi in kuna sha'awar rubutawan ana iya rubutawa. Wanda ya fara da rubbama, attabi'u, la'allakum tattabi'u, ittaba'ta,
sai kuma tashaqqaqu, mawaddati, al'aliyu, yuwaduna, wadda'aka, sai kuma attabi'uhu, sai kuma nattabi'ukum, sai ammatikum, ammatikum tunda akwai alif, ammatikum, sai tawadduna, sannan sai kuma adallani, sai kuma kazzabtum. Waɗannan su ake so ka rarrabe su kamar yadda aka koya maka maqati bangare ka rarrabe su. Sannan sai aiki na 17 inda yake cewa ta tarakkab alkalimatut taliya. Waɗannan kalmomin da za su zo sun haɗu ne da min 4 maqati, daga bangarori guda 4 maqati guda 4. sai yake cewa fama fawqa daga 4 yayi sama, sun haɗu ne daga kalmomi guda 4 yayi sama. Sai yake cewa iqra'aha bi suratin tafkikiyya. Abunda ake so shine ka karanta su a rarrabe kai. Gashi nan ya kawo masu a harhaɗe, so ake ka karanta su a rarrabe ɗaya bayan ɗaya kenan. Inda misali kaga zaka ce yu bash shi ru, kaga ka rarrabe shi kenan. To so ake yi ka rarrabe shi din. Yubashiru, sai munqalibun, sai yusirruna, sai kuma tatayyarna, ka'annahunna, yassamma'una. Kaga wannan zai ɗan yi wuya, amma dai in dai ka fahimci darasin zaka bi shi ɗaya bayan ɗaya ka rarraba shi. Yassamma'una, sai kuma yastahibbuna, unthayaini, sannan sai fatahhir, sai kuma tusaddiquna, sai kuma falyatanafasi, sannan wannan sai kuma na gaba famulaqihi, alhaqatu, sannan sai la'usallibannakum, maganar fir'auna, sannan sai kuma mutanafisun, sai mamatuhum. Wannan su ake so ka rarrabe su yanzu a haɗe yake kawo masu kamar yadda nake karantawa a haɗe, so ake ka rarrabe su ɗaya bayan ɗaya a lokacin da kake karantawa. Sai sannan na gaba shine tanaffasa, sai kuma fa'idhuhunna, kai za ka rarrabe su almuntazirin. Sai kuma na ƙarshe shine la'uqatti'anna, wannan shi ma magana ne na fir'auna. Wannan duk kalmomi ne da suna nan a cikin alkur'ani mai girma. In dai ka fahimci darasin da aka yi to zaka iya. In kuma baka fahimta ba sai ka koma ka sake sauraron darasin dalla ka bi a hankali domin ka samu ka iya. Insha Allah ta'ala zamu dakata anan, duk da darasin ya dan yi tsawo. Muna fata Allah madaukakin sarki, duk da abin da ya tsawaita shi shine karantawa da nake yi. Tunda dama kai mai aikin ne zai karanta, amma dai na karanta ne saboda naga kalmomin kaman akwai tsauri a cikin su kaɗan. To in ka ji, duk da zaka iya karantawa a nitsayin ka ne, so zaka iya karantawa ko da kai ne. To amma dai insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayinsa masu hidimtawa littafinsa, kuma ya sanya mu cikin ceton alkur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.